أنفاس ما في الكون من نسم. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أن مقابلة نعمة التوفيق لصيام شهر رمضان الكريم بارتكاب المعاصي والآثام والجرائم من تبديل نعمة الله كفرا. وقد حذرنا الله تبارك وتعالى من تبديل نعمته كفرا، حيث قال الله جل جلاله: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير. فمن عز على معاودة المعاصي بعد خروج شهر رمضان الكريم فصيامه مردود عليه، وباب الرحمة على وجهه مغلق مسدود. عباد الله، إن هذه الأعوام والشهور والأيام والليالي كلها مقادير أجل ومواقيت أعمال، ثم تنقضي سريعا وتمضي جميعا، ولكن الذي أوجدها وابتداها باق لا يزول ودائم لا يحول، وهو الله جل جلاله، وهو في جميع الأوقات إله واحد، ولأعمال عباده رقيب ومشاهد. قيل لبشر الحافي رحمه الله جل جلاله: إن هناك أناسا يتعبدون الله جل جلاله في رمضان، فإذا انسلخ تركوا العبادة. فقال الشيخ رحمه الله جل جلاله: بئس القوم الذين لا يعرفون الله إلا في رمضان. عباد الله، علينا أن نلزم أنفسنا المسلك القويم الذي سلكناه في شهر رمضان من اجتناب المعاصي والآثام والجرائم، ومن إكثار أعمال البر، ومتابعة الإحسان بالإحسان. وإن من متابعة الإحسان بالإحسان
صيام ستة أيام من شوال التي ندبكم إليها رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وأمركم به، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر كله. أخرجه الإمام مسلم. ووجه كون صيام ستة أيام من شوال كصيام الدهر هو أن الله جل جلاله يجازي الحسنة بعشر أمثالها، كما قال المولى جل جلاله: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. صيام شهر رمضان مضاعف بعشرة شهور، وصيام الست بستين يوما، فحصل من ذلكم أجر صيام سنة كاملة. أيها المسلمون، عباد الله، إن فضل الله عليكم متواصل ومواسم المغفرة متتالية لما وفقه الله جل جلاله لاغتنامها. فإذا انقضى شهر رمضان دخلت أشهر الحج إلى بيت الله الحرام، فكما أن من صام رمضان وقامه غفر له ما تقدم من ذنبه، فكذلك من حج البيت ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. فما يمضي من عمر المؤمن ساعة من ساعاته إلا ولله فيها عليه وظيفة من وظائف الطاعات، فالمؤمن يتقلب بين هذه النعم، لأنها نعم كثيرة، نعم عظيمة على الإنسان العاقل. فالذي يعقل عن الله جل جلاله يعلم أن هذه المواسم مواسم نعم عليه وعلى عباد الله تبارك وتعالى. فعليكم أيها المسلمون أن تغتنموا هذه المواسم بطاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، والإكثار من الطاعات وأعمال البر، ولا تضيعوها بالغفلة والإعراض عن الله جل جلاله. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا لا نفاد له جار على مر ما يقضى وأطيبه، ثم صلاة على خير الورى شرفا محمد المصطفى الهادي بمذهبه وآله والصحاب الغر كلهم ما أشرق الجو من أنوار كوكبه. عباد الله، فاتقوا الله تبارك وتعالى سرا وعلانيا. تواصل الطاعات في رمضان وفي غير رمضان، فإن الله تبارك وتعالى هو رب الشهور. ومن عبد الله تبارك وتعالى في رمضان فإن رمضان قد انتهى وانقضى ومضى، فعليه أن يواصل ويستمر على عبادة الله جل جلاله، وقد أمره الله تبارك وتعالى بالعبادة حتى الموت، فقال الله جل جلاله: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. فالعبادة مستمرة إلى الموت، فلا يتوقف الإنسان عن العبادة بمجرد أن رمضان قد انقضى وانتهى. فالذي يفعل ذلك فيدل على أن الله تبارك وتعالى لم يقبل عبادته في رمضان، ولم يوفق للخير والبركات والنفحات والرحمات في هذا الشهر الذي مضى. فنسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما قلنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. عباد الله، صلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. فقد أمركم الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين،
ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى. اللهم خذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم أصلح له بطانته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل مواسى مربحا ومغنما وأوقات البركات والنفحات لنا إلى رحمتك طريقا وسلما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله كثيرا، فإن الله تبارك وتعالى أمر بذلك حيث قال الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة. إلى يوم مسلمي مسلم تيوى واتو تنكار النمر الله سبحانه وتعالى ديممو تدات الدمودة يمك أزمتون وتامي البركة واندي لقاي شودي tinkalan shi da fuskantar shi da magurbin ibadodin da muka yi a cikin wancan wata mai albarka da ya gabata, da ayyuka irin na sabo, ayyuka irin na laihi na aisha, ayyuka irin na ta'addanci waɗanda Allah subhanahu wataala ya haramta bayan watan Ramadan ya kare, lalle wannan yana nuna mun canza nemar Allah subhanahu wataala da kafirci. Alhali azumin watan Ramadan ni'ima ce mai yawa, ni'ima ce mai girma, wanda wani na nan da ranshi amma bai samu dama yayi ta ba, ko yana lahiya ko ba ya lahiya, kai da Allah subhanahu wataala ya datar da kai ka azumci wannan wata mai albarka, ya kamata a ce ka ci gaba da biyayya ga Allah subhanahu wataala, ka dage ka nace ga bauta ma Allah subhanahu wataala. Ramadan ya baka kwarin gwiwa na azumtan wannan wata mai albarka da kuma wato ci gaba da biyayya ga Allah subhanahu wataala. To amma sai aka samu aka san haka, dan haka kenan duk wanda ya biyo bayan azumotar Ramadan da ayyuka na asha, ayyukan da Allah ta'ala ya haramta, to ya musanya neman Allah, ya maida ta kafirci, bai gode mu Allah ba. Abinda ko Allah subhanahu wataala yake so a gare mu shine in ya mamu nema mu gode mishi akan wannan nema. Shi yasa Allah ta'ala ya tsawatar da mu daga ire-iren mutanen da Allah ke ba su ni'ima su maida ta kafirci. Allah ya ce shin baka ga waɗanda suka musanya nemar Allah ta koma kafirci ba, kuma suka saukar da mutanensu a gidan halaka ba, gidan jahannama. Saboda haka in Allah ya baka nema gode ma Allah ya kamata ka yi, ya wajaba ma gare ka ka gode ma Allah subhanahu wataala ba dan komai ba, saboda bautan Allah ta'ala, kuma saboda Allah ta'ala ya ƙara maka. Dan haka kenan duk wanda ya ji daɗin koma masaban Allah bayan wata Ramadan ya shuɗe ya hita, to wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wataala ya watsar mar da azuminsa. Ma'ana dai yayi ni da yunwa, yayi ni da kishirwa, yayi ni da wahala, ya sauke nauyi a tsakanin musulmi. Ba za mu iya kamanta shi da cewa munafiki ne ba, ko mu kamanta shi da cewa kafiri ne ba. A zahiri tare da mu yake mu musulmi, amma a batinin shi tsakanin shi da Allah subhanahu wataala bai da lada ko dai wurin Allah, domin diya rusa abin da ya riga ya gabata na ainihi ladar da ya tara a cikin wannan wata mai albarka. Saboda haka kenan kuma kohon rahama Allah subhanahu wataala ga huskar shi Allah ta'ala ya kulbita ya dade ta ba shi ba rahama Allah subhanahu wataala. Yan uwa musulmi, waɗannan kwanaki da waɗannan watanni da waɗannan shekarun da muke gani, a ce barabana, a ce baɗi, a ce baɗin baɗaɗa, a ce watan Ramadan, watan Shawwal, jiya muke cikin watan Ramadan, yau kuma ga mu a cikin watan Shawwal, gobe kuma in muna da rai da lahiya za a ci mun shiga Zulqa'da, sannan kuma wata rana za a ci mun shiga Zulhijja, wata rana za a cewa bara an yi kaza, ga mu mun fara kuma wani watan Ramadan. To duka waɗannan baki ɗayansu wato suna tahiya ne gwargwadon shekarun da Allah subhanahu wataala ya kaddara mana. Kwanakinmu ne ake cirewa, ake rage mu, in za ka shekara 50 nan gaba kenan, yanzu ka shekara guda an maida ma 49, baɗin ta yi an koma 48, haka za a yi ta rage ma
kana jin dadi kana ganin kana ta rayuwa amma kuma shekarunka ne ake tijayi ke maka waɗannan kwanaki da shekaru da watanni da darare baki daya dukkan su lokuta ne na ayyukan da Allah subhanahu wataala ya dora mana da yawan su da dumbin yawan su da tarin su da muke gani ba a lokacin lokaci suke karewa suke shudewa baki dayan su kamar ba ai ba haka Allah subhanahu wataala ya tsara mu rayuwar mu dan haka shekara mu ci ribarta wata mu ci riban shi kwana yini dare mu ci riban waɗannan abubuwa shi Allah subhanahu wataala yake shi yasa ya sanya su ayoyi da alamomi gare mu waɗanda suke nuna girman Allah waɗanda kuma suke nuna mana cewa wata rana fa ba za a yi da kai ba wata rana karewa za su shi yasa Allah subhanahu wataala ya tsara waɗannan shekaru ya tsara waɗannan watanni da dare da yilinnuka ba dan amma wanda ya samar da waɗannan kwanuka wanda ya kirkire su da can babu su wai Allah subhanahu wataala ya zo da rana ga inda za ta hito ga inda za ta faduwa in ta hito yini kenan in ta wani a shiga dare Allah subhanahu wataala ya kirkire wannan kuma ya sanya mata cikin tunani shekara in tai ka sani in wata ya cika ko 30 ko 30 ba da ka sani in ana cikin yini ka sani ana cikin dare duka Allah subhanahu wataala ya sa maka wannan amma duka waɗannan abubuwan da Allah ya kirkiro baki ɗaya karewa suke yi amma shi Allah ta'ala wanda ya kirkire su yana nan wanzaje ne baya gushewa dawwamamme ne baya gusawa daga inda yake yana nan Allah subhanahu wataala alhayyul qayyum rayuwa ne wanda yake tsaye wanda gangadi ko kwana bai kama shi amma waɗannan kwanuka baki ɗaya karewa suke yi kamar yanda muwa muke karewa kuma Allah ta'ala cikin dukkan lokuta baki daya shine abun bautawa guda daya wanda babu wani abin bauta da gaskiya tare da Allah subhanahu wataala kuma Allah ta'ala ayyukan da muke aikatawa yana gani ya san me muka yi ya san menene bamu yi ba ya san mun yi daidai ya san ba mu yi daidai ba duka Allah subhanahu wataala yana kallon waɗannan abubuwa shi yasa aka ce ma wani malami daga cikin manya-manyan tabi'ai masu ibada aka ce mai akwai waɗansu mutane suna nan suna bauta ma Allah cikin watan Ramadan amma da watan Ramadan ya hita ya kare sai su bar ibada kamar yanda zaka ga da yawa daga cikin musulmi in azumin watan Ramadan ya kare sai wani sati bai salla ba wani sai wata bai salla ba wani sai wata biyu bai salla ba wani juma'a kada yake yi shikenan aka tambaye shi menene irin waɗannan mutane yace Allah wadda irin waɗannan mutane waɗanda ba su san Allah ba sai cikin watan Ramadan ai mutun ya ji kunya a ce matsayin shi na ya garba sunan musulmi amma bai bauta ma Allah sai cikin watan Ramadan ya ji kunya ya gamu da wulakancin duniya da lahira a ce baka bauta ma Allah baka sallah baka salati baka zikiri baka karatun Qur'ani ba abin da ya sha maka kai game da addini sai Ramadan ya zo kaga mutun ya sai sabuwar carbi ya samu wuraren kaya yana sawa saboda watan ibada ne Allah ta'ala shine watan Ramadan shine ubangijin watan Ramadan kuma shine ubangijin watan Shawwal yace kamar ibada cikin watan Ramadan kuma kamar bauta cikin wannan wata watan da zai kama kowane lokaci kamar ibada saboda haka yace waɗannan mutane Allah waddan su ya kamata ya zama wajibi ga musulmi kowane sakan daya kowane sekon daya ko minti daya a ce kana sane da Allah subhanahu wataala ba ma wai sai shekara ta yi ba ai an yi asara mutun ya tabe mutun ya gama tabewa duniya da lahira saboda haka yan uwa musulmi mu matsa makanmu rike hanya mai kakkiya wanda muka bi a cikin watan Ramadan wanda muka samu kwanciyar hankali da natsuwa a cikin wannan wata mai albarka muka bauta ma Allah subhanahu wataala muka yi ni da ibada muka kwana da ibada muka tashi da ibada tsawon wata daya wannan hanya ita ce hanyar da Allah subhanahu wataala yake so mu mike mu rayu akan ta har mu koma wurin Allah subhanahu wataala na nisantar ainihin abubuwan da Allah ya hana mana na sabo na yawaita ayyuka na alherai na yawaita ayyuka na taimako na ci gaba da kyautatawa bayan ka kyautata mutum yayi sadaka da sai yana azumi da rana yayi da marice yayi da dare yayi da asuba yayi kowane lokaci yayi to haka ake so ko bayan watan Ramadan ka kawanta ka ci gaba da wato yin aikin alheri kamar yanda Ramadan ya zamanto makaranta da aka koya maka bautan Allah da kyautatawa zuwa ga bayin Allah subhanahu wataala yana daga cikin kyautatawar da Allah ta'ala yake so gare mu wato mu azumci kwanaki 6 daga cikin wannan wata da muke ciki mai albarka
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kira mu zuwa ga azumta waɗannan kwanuka, kuma ya umarce mu da mu yi azumin, kuma ya ba mu labarin cewa akwai lada mai yawa, kwana 6 ne za ka yi azumi, amma za a baka ladan azumin wata 2. Shi kuma azumin wata 2, azumin yini ɗaya ma Allah ta'ala ya ɓoye ladan shi, bai waɗa ma kowa ladan shi ba, azumin yini ɗaya ma ba balle magana azumin wata 2. In ka azumci waɗannan kwanuka guda 6, Allah subhanahu wataala zai baka ladan azumin wata 2 cikakke. Don haka ƴan uwa musulmi, wannan lada da ke cikin wannan azumta waɗannan kwanuka masu albarka suna nuna mana cewa falalan Allah subhanahu wataala tana ci gaba da sauka a kanmu. Lokutan gafaran Allah da rahama Allah da ƙaunar Allah tana nan, tana ta ci gaba da tahiyya tare da mu ga wanda Allah subhanahu wataala ya datar da shi ga ribanta waɗannan kwanuka masu albarka. Har kullum lokuta masu albarka, lokuta na samun nema Allah da rahama Allah da lada mai tarin yawa ba su karewa. Ramadan yanzu ya kare, sannan kuma ga watannin aikin haji sun fara, domin watannin haji suna wara ne tun daga Shawwal. Kamar yadda muka san, duk mutumin da ya azumci watan Ramadan kuma ya yi qiyamul layli din shi, an gafarta mai abin da ya riga ya gabata na zunuban shi, to haka ma duk mutumin da ya aikin haji bai fasikanci ba, bai lalata ba, bai yi abin da zai bata mai azumi ba, shi ma zai dawo kamar ranar da maifiyar shi ta yi shi. Saboda haka kenan, babu wani lokaci daga lokutan rayuwar mumini da za a shudewa face sai ka samu wata ibada da Allah subhanahu wataala ya so mumini ya aikata cikin wannan lokacin. Don haka kenan, waɗannan lokuta masu albarka Allah ta'ala ya bar mumini a ciki mai hankali, yana ta burke dodoniya da jujjuyawa a cikin waɗannan ni'imomi na Allah subhanahu wataala masu yawa masu girma, domin duk mai hankali ya san lokacin ibada lokaci ne na ni'ima. Ibada ita ce ni'ima babba, ba kuɗi ba, ba cin abinci ba, ba shan abin sha ba, ba hawan abin hawa ba, ko shiga gida ba, waɗannan ba su bane ni'imomin da Allah ta'ala ya kawo mu don mu ji daɗin su ba. Allah ta'ala ya kawo mu duniya don mu ji daɗin ibada, mu yi sallah mu ji daɗi, mu yi sadaka mu ji daɗi, mu yi biyayya ga na gabanmu, uwayenmu da malamanmu, mu kyautata mu abokan zamanmu, mu ji daɗi duk abin da za mu yi na ibada, mu ji daɗi. Wannan shi ne nema ta haƙiƙa, ita ce nemar da Allah ta'ala ya kawo mu duniya saboda ita, ita ce nemar da Allah ta'ala ya halicci sama da ƙasa saboda wannan ni'imai, ita ce nemar da Allah ta'ala ya halicci rana da wata saboda ita, ya halicci tarmamu saboda wannan ni'ima, ya halicci itace, ya halicci duwatsu, ya halicci ruwaye kala-kala, da na teku, da na gulbi, da na ƙorama, da na ainihin tankuna, da waɗanda suke yawo a cikin famfuna, duka Allah subhanahu wataala ya halicce su ba dan komai ba, dan mu tabbatar da ita wannan ni'ima wadda Allah ta'ala ya kawo mu duniya saboda ita. Saboda haka kenan, waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya mana, ya kamata mu gode ma Allah subhanahu wataala akan su, mu ribance su da biyayya ga Allah, mu ribance su da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ribance su da raya addinin mu, da rike addinin mu, da ɗaukaka addinin mu, da ƙoƙarin addinin musulunci ya ɗaukaka akan duk wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Kan mu tozartar da waɗannan ne'imomi na ibada da Allah ta'ala ke hore mu su, yake ba mu damar mu aikata su, kan mu tozartar da su da rabkana da bijirewa da kauda kai daga Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da abinda muka faɗi sai a tsaye da sallah.